danna subscribe sannan ku danna ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryen mu a koda yaushe. Ko ba complain wani lokaci ɗan mutum complain yayi mai yawa sai kaga an ware tsanan shi hadde masu jira su ji an ce abu ya haru da kai. Wani lokaci haƙuri aka yi cikin ga an yi shi nawa ba wai don kai ta tula mai abincin kashi ciki ba, ko sirri kana iya ajiye abinka ciki. Kamar yanzu in gidanku ya yi maka zahi baka jin iska, ka hito bakin ƙofar gida ba wanda kama magana, ka hito har da akwatinka ka kwanta ka miƙe saman abeganka hakukuwar da aka ƙofar gidanku, ka gane, ka ci gaba da rayuwar kaɗai, ka zauna ka kasa ka tsare ka ga wanda ka shirin sa maka ido, ka yi shirin ci mai mutunci. Kun gane haka nan aka yi yawa, ba haka ne bacci ma na gaji wallah.